الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشين درسين تريبيو دسابعين حديثر حديثاً الأدب المفرد دمتي قباتر و لتافن الإمام بخاري رحمه الله زام قباتر بشره أكن حديثي ندبو دقريبيو دبيار زوا حديثي ندبو دقريبيو دبو مشابه إن شاء الله. درسنا ينادو كده بياننا أكو أكن غرقوا دسنة mafi muhimmancin lokuta waɗanda ɗan adam yake buƙatar ya samu tsaro sune al-Imam Bukhari ya jera a wannan littafin, da suna da matakai guda uku. Mafi muhimmancin lokuta waɗanda ɗan adam yake buƙatar samun tsaron Allah sune al-Imam Bukhari ya jera a wannan littafin. Na farkon su shine shiga da fita, na biyu shine safiya da kuma yammaci. To sai ya kawo mana mafi muhimmancin lokaci wanda muke buƙatar samun tsaron Allah na ƙarshe, shine lokacin bacci. Ya yi babi a kai, babu ma ya ƙulu idza awa ila firashihi, babi a kan abinda mutum zai faɗa idan ya koma ga shimfiɗarsa. Idan ka dawo ga shimfiɗarka za ka kwanta, to ga abinda za ka faɗa. Haddathana Qabisatu bin Uqbat as-Suwa'i wa Abu Nu'aym. Al-Imam Bukhari ya ce malamai biyu suka karantar da shi wannan hadisin, Qabisa bin Uqba da kuma Abu Nu'aym. Abu Nu'aym shi ne Al-Fadlu bin Dukaynin At-Taymi. قال ما لم النبي سكتي حدثنا سفيان الثوري عن عبد الملك بن أمير القرشي عن ربيعي بن هراش الغطفاني عن حذيفة. حديث حذيفة صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. قال حذيفة كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي كسنشي إذا أراد أن ينام إذا يأين في زي برشي. قال سي النبي صلى الله عليه وسلم يتي بسمك اللهم أموت وأحيا. رسولك يا الله نكي متوا كما نكي رايوا. وإذا استيقظ كما إذا النبي صلى الله عليه وسلم يفرك من منامه. إذا النبي صلى الله عليه وسلم يفرك دقبتش
قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يجي الحمد لله الذي أحيانا غديتا تبتا الله وان دي رايا مو بعدما أماتنا أبايا كشي مو وإليه النشور ومتاشي دغا متوا ينا غريشي وتو الأمر تاشي بايا أمتو ينا وجان الله وانا حديث ينا سلسلة صحيحة حديث ندوب يدى قريبا كده همسن لكم kamar yadda Imam Bukhari ya kawo shi anan ya kawo shi a Sahihul Bukhari yayi masa babi babu ma yaqulu idza asbaha me ya kamata ka fada in gari ya waye sai yayi babi akai anan kuma fa ma yaqulu idza awa ila firashihi me zai fada idan ya koma ga shimfidarsa shine hadisi na 6324 kuma haka nan al-Imam al-Bukhari ya sake kawo shi babu su'ali bi asma'illahi ta'ala wal isti'azati biha roko tatawassuli da sunayen Allah karo kai roko ta hanyar tawassuli da sunayen Allah da neman tsari da sunan Allah domin kaga lokacin da kazo zaka kwanta sai kace bismikallahumma da sunanka ya Allah amutu zan mutu wa ahya kuma da sunanka zan rayu kaga anan kana tawassuli da me da sunan Allah so na an ashe ana tawassuli da sunan Allah subhanahu wataala ana yi mutsaron Allah da sunan Allah shi yasa sai babi akai sai ka wannan hadisin shine hadisi na 7394 amma anan Huzaifa yace kana annabiyyu idza awa ila firashihi annabi ya kasance idan ya koma ga shimfidansa kaga anan yace idza arada an yanama Huzaifa yace idan annabi yayi nufin sai yi barci akwai lafazin da yace idan annabi ya koma ga shimfidansa ga abin da yake fada hadisin yana sunan Abi Dawud ta inda aka samu bambanci ta yanda addu'ar ta zo kaga anan bismikallahumma amutu wa ahya a sunan Abi Dawud allahumma bismika ahya wa amutu kuma duka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam allahumma bismika ahya wa amutu ya Allah da sunanka nake rayuwa kuma da sunanka nake mutuwa amma anan bismika da sunanka sannan ya Allah wato ko ka fara da bismika allahumma amutu wa ahya ko ka ce allahumma bismika ahya wa amutu wadannan duka lafuzan sun inganta saboda wannan ma hadisin yana sahihu Abi Dawud hadisin 2549 sai ya ce wa idastai qaba kuma idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahya nafsi بعدما أماتها وإليه النشور الحمد لله الذي أحيا نفسي كذا أنا الحمد لله الذي أحيانا وديتا تبتغى الله وان ديرايا بعدما أماتنا أبايا كشم السنن أبي داود الحمد لله الذي أحيا نفسي وديتا تبتغى الله وان ديرايا رينا بعدما أماتها أبايا كشم رينا wa ilaihi nushur kuma tashi daga mutuwa al'amari ne wanda ke ga Allah subhanahu wa ta'ala hadisin yana sahihu tirmizi hadisin 3417 to wannan duka hadisin sahabi ɗaya ne shine Huzaifa al-Imam al-Bukhari ba sai ya kawo sauran hadisan ba amma ba shi kadai bane ba shi kadai ba da labarin nan ba mutum na biyu shine Abu Zarrin al-Ghifari Allah ya kara masa yarda. Shi ma Abu Zar ya tabbatar annabi yana wannan zikiri idan zai kwanta. Abu Zar al-Ghifari shi ma hadisin sa yana sahihu al-Bukhari babu ma yaqulu idza asbaha. Al-Imam al-Bukhari ya kawo su a jere ga hadisin Huzaifa ga hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari yace kana annabi idza akhadha mabja'ahu min al-layl annabi ya kasance idan ya riki makwancinsa da daddare kaga sai ya nuna cewar
ba a samu labari annabi yana wannan addu'a da rana ba amma malamai suka cewa ba laifi bane duk sa'ilin da zaka kwanta kana iya addu'a amma dai abinda hadisi ya nuna wannan zikiri annabi yana yi da daddare idza akhadha mabja'ahu min al-layl qala sai annabi ya ce allahumma bismika amutu wa ahya fa idza istayqadha idan annabi ya farka fa qala sai ya ce alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur kaga lafazin ɗaya da lafazin Huzaifa Allah ya ƙara musu yarda hadisin Abu Dharr al-Ghifari shine hadisi na 6325 sahih Bukhari sannan mutum na uku shine Al-Bara ibn Azib shi ma sahabi ne yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam annabi kana idza akaba mabja'ahu idan annabi ya riki makwancin sa lokacin da annabi ya kwanta kenan shine ma'anar rikon makwanci idan annabi ya riki makwancin sa kala sai yace allahumma bismika ahya wa bismika amutu shine lafazin ya bambanta da nasu kaga anan bismika allahumma amutu wa ahya shine lafazin da Imam Bukhari ya kawo anan lafazin Huzaifa akwai lafazin Huzaifa na biyu allahumma bismika amutu wa ahya kuma ya dace da lafazin Abu Dharr al-Ghifari kuma lafazin Al-Bara ibn Azib allahumma bismika ahya wa bismika amutu kuma duka sun inganta allahumma bismika ahya ya Allah da sunanka nake rayuwa wa bismika amutu kuma da sunanka nake mutuwa wa idza istayqadha idza annabi ya farka qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur kaga duk iri daya ne alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur hadithun al-bara ibn azib shine wanda Imam Muslim kada ya ruwaito yana babu ma yaqulu inda an-nawmi wa akhdhi al-mabja'i abinda mutum zai fada a lokacin barci idan ya riki makwancinsa shine hadisin 2711 wannan hadisin babu shakka ya tabbatar mana wata sunnar annabi ya tabbatar mana da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai yi bankwana da duniya domin idan bacci ya zo maka to zaka yi bankwana baka sani ba ko ka tashi ko kuma ba za ka tashi ba wannan ya nuna cewar shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya taho barcinsa yana mika rayuwarsa ne ga Allah shi yasa yake cewa bismika amutu wa ahya da sunanka zan mutu da sunanka zan rayu idan ya farka fa sai ma Allah godiya Allah kai ka tada mu bayan ka kashe mu wannan ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamata a ce musulmai suna riko da ita duk wanda ya riko da sunnar manzon Allah ba zai lalace ba Allah ka samu iya to wannan shi yake karantar da mu wani tauhidi saboda duk abin da annabi yayi akwai ilimi a ciki ilimin shi ne barci shi ma mutuwa ne wannan addu'ar da annabi yake yi ya tabbatar mana barci ma mutuwa ne saboda haka yasa annabi idan ya taho zai kwanta sai ya ce allahumma bismika amutu ya Allah da sunanka zan mutu wa ahya da sunanka zan rayu ashe barci mutuwa ne bare ma akwai nassi daga bakin manzon Allah akwai hadisin Jabir Jabir yace su ila rasulullah an tambayi manzon Allah fa kila sai aka ce ya rasulullah ayanamu ahlul janna shin yan aljanna suna barci فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النوم اخو الموت اي بارشي دان uwan mutuwa ne wa ahlul jannati la yanamuna su yan aljanna ba sa barci Allah ka samu kuma mu kenan kaga annabi ya faɗa annawmu akul maut barci dan uwan mutuwa ne hadisin yana al-mu'jam al-awsat kuma isnadin sa yana ya inganta yana silsilatu sahiha hadisin 2087 bal abinda ma malamai suke cewa
ba ma bacci dan uwan mutuwa ba, ana kiransa al-mautatu sughra, bacci karamar mutuwa ce, bacci karamar mutuwa ne. Wannan malamai duka sun tabbatar saboda waɗannan hadisai da muka karanta, kaga annabi idan ya taho zai kwanta yana furta kalmar mutuwa, saboda baccin mutuwa ne. Akan haka Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa mujallal na hudu shafin 275 yace annawmu akul mauti, bacci dan uwan mutuwa ne. Wali hadha kana an-nabiyyu yaqulu idha awa ila firashihi bismika allahumma amutu ahya, bacci dan uwan mutuwa ne. Saboda haka yasa idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga shimfidarsa, zikirin da yake fara yi kenan da sunanka ya Allah muke mutuwa, da sunanka muke rayuwa. Wa kana idza istayqadha qala, idan annabi ya farka fa sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, godiya ga Allah wanda ya raya mu a bayan ya kashe mu. Kaga me kuwa yace wanda ya farkar da mu a bayan ya sa mana bacci? Sai annabi ya ce wanda ya raya mu a bayan ya kashe mu. Ashe mutuwa, ashe barcin da aka yi mutuwa ne. Faqad samma an-nawma mautan wal istiqadha hayatan, kaga annabi sai ya kira baccin mutuwa, annabi ya kira farkawan rayarwa. Sai ce to wannan kaga ta gefen hadisai kenan. Bare ma a Al-Qur'ani suratul Zumar Allah ya tabbatar aya ta 42, Allah yatawaffa al-anfus hina mautiha, Allah shi yake karban rayuka a lokacin mutuwansu. Wallati lam tamut fi manamiha, da waɗanda ba su mutu ba a cikin barcinsu. Fayumsiku allati qada alaiha al-mauta, sai Allah ya rike rayukan da aka hukunta mutuwa a kansu. Wa yursilu al-ukhra, kuma Allah sai ya sako sauran rayukan ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali da aka ɗiba musu na rayuwarsu. Idan ka kwanta bacci, idan lokacin mutuwarka bai yi ba, Allah ba zai karɓi ranka ba, shi yasa kake farkawa. Amma idan ajalinka ya ƙare fa, ba zai sake ba. Fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, Allah zai riƙe rai wanda aka hukunta mutuwa a kansa. Wa yursilu al-ukhra, zai sake ɗaya ran ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali da aka ayyana, saboda lokacin mutuwar bai yi ba tukuna. Shine sai Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, a wannan akwai abin lura ga masu tunani. Allah ka samu ne, ka kwanta ka farka, ka kwanta ka farka, wallahi akwai abin lura. Da yawa sun kwanta ba su tashi ba, mun sha gani ya kwanta lafiyar sa kalau, amma da asuba aka samu gawa ne. Shine ma'anar fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, kuma idan Allah ya hukunta, babu wanda zai dawo da kai duniya. Shi fa Allah in ya riga ya hukunci, to magana ta ƙare, sai dai abin da aka yi kafin wannan lokaci. Allah ka sa mu samu kyakkyawan ƙarshe. Shine sai ya ce fa bayyana annahu yatawaffa al-anfusa ala naw'aini, Allah ya bayyana mana yana karɓar rayuka iri biyu, karɓa iri biyu. Fa yatawaffaha hina al-maut, lokacin mutuwa ana karɓar ran ne. Wa yatawaffa al-anfus allati lam tamut bin-nawm, idan ka kwanta bacci kai ma ana karɓar ranka. Thumma idha namu, idan mutane suka yi bacci fa, faman mata fi manamihi amsaka nafsahu, wanda duk kaga ya mutu a cikin baccinsa, to Allah ne ya rike ran, bai sake ya dawo ba. Wa man lam yamut arsala nafsahu, wanda ko bai mutu ba, to Allah madaukaki ba zai karbe shi ba, zai bar shi. Walihaza kana nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yasa duk sa'ilin da annabi ya tafi shimfiɗa sai ya ce bismika rabbi wa ba'tu jambi, da sunanka ya Allah zan kwantar da tsagun jikina da sunanka. Saboda me? Ba mamaki mutum zai tashi ba, in baka tashi ba, maganarka ta ƙarshe ake dubawa, zuciyarka me ke cikinta? Tauhidi. Kafin kai bacci ka yadda cewar Allah shi ke da iko ya baka damar ka farka, Allah shi ke da iko ya riƙe ranka ba za ka farka ba, kaga ka mutu da tauhidi.
saboda kai sa addu'o'i manzon Allah suna da albarka ba nawa sa ba Allah ka samu iya riko da su a yanzu misali al-Imam Bukhari yana gaya mana zikiri na kwanciya da yazo bayanin zikiri na kwanciya sai ya fara kawo hadisin nan mai hikima akwai hikima abinda kai na farko a lokacin da ka kwanta shine godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da ka kwanta sai kai ma Allah godiya domin waɗannan sahabbai abin da suke karantar da mu annabi sallallahu alaihi wasallam idan yazo zai kwanta me yake cewa bismika allahumma amutu wa ahya can in ya farka alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wanda in ka dubi hadisin jabir wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana afdalu dhikri la ilaha illallah babu zikirin da ya wuce hailala sannan babu addu'ar da ta wuce alhamdulillah afdalu du'a'i alhamdulillah hadisin yana sahihu at-tirmidhi hadisin 3383 don haka sai ya fara kawo mana abin da ya kamata ya gyara tauhidi abin da zai iya gyara tauhidin mu a lokacin kwanciyar mu wannan shine matakin farko ba wai da ka kwanta ka roki Allah ba wannan shine zikirin da ya kamata ka fara yi idan ka kwanta a shimfiɗa ba wai sai bacci ya dauke ka ba bismika dinnan lokacin kwanciya ne kamar yadda waɗannan lafuza na hadisi suka karanta mana to mu ci gaba har yanzu haddathana Sulaiman bin Harbin al-Washi qala haddathana Hammad bin Salama ya karbo hadisin an sabitin al-Bunani an Anas bin Malik qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam Anas yace annabi ya kasance idza awa ila firashihi idza annabi ya koma ga shimfidarsa qala sai annabi yace kaga har yanzu dai godiya ce farko alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah alladhi at'amana wanda ya ciyar da mu wasaqana kuma ya shayar da mu wakafana kuma ya isar mana bukatu wa awana kuma ya dawo da mu makwanci ka duba addu'ar manzon Allah babu ko shakka ka san addu'ar manzon Allah akwai ilimi akwai hikima akwai tsari lokacin da zaka kwanta idan ma Allah ya karbi ranka a cikin wannan bacci kaga kayi masa godiya kafin ka mutu kayi ma Allah godiya ni'imar da ya baka kafin ma ya karbi ranka alhamdulillahi alladhi at'amana godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu wasaqana kuma ya shayar da mu wakafana kuma ya isar mana bukatun mu wa awana kuma ya dawo da mu shi yasa yake cewa ila iza awa ila firashihi iza raja'a idan ka koma ga shimfiɗa wannan addu'a zaka yi kana ma Allah godiya da ya dawo da kai ga wannan shimfiɗar sai annabi ya ce kan man la kafil lahu mutun nawa ne wanda bai samu mai isar mishi ba wala mu'wiya kuma bai samu mai dawo da shi makwancin ba mutun nawa ne wani ya bar gidan bai dawo ba amma kai ka bar gida kuma ka dawo kai ka fita nema kuma ka samu shine annabi ya ce mutun nawa ne ya fita neman bai samu ba kan man la kafil lahu mutun nawa ne wanda babu mai isar masa wala mu'wiya kuma babu mai dawo da shi ga makwancin hadisin nan yana sahihu muslim yana babu ma yaqulu inda an-nawmi wa akhdhu al-mabja'i hadisi na 2715 hadisin al-imam muslim da wannan hadisin kusan lafazin ɗaya ne bambancin bayawa alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wakafana wa awana wannan duk ɗaya ne a ƙarshen ne aka samu bambanci fakam amma nan sai aka sa kam fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya wannan shi ne lafazin al-imam muslim mutum nawa ne bai samu mai isar mar buƙatarsa ba mutum nawa ne ba a dawo da shi ga shimfiɗarsa ba
حديث ينا سنن الترمذي باب ما جاء في الدعاء إذا ولا إلى فراشه سنن أبي داود بايان الإمام مسلم كذا أصحاب سنن سرويتو حديث أدى الإمام أحمد بن حنبل ينا المسند ما دكان سو حديث متون ديني شو إتو أن الدعاء تازو تا حديث أنس كدي أنس بن مالك أما كذا وانشان الدعاء mun ce sahabban annabi mutum uku suka ba da labarin ta amma wannan fa duk inda ka samu wannan addu'a zaka samu hadisin Anas bin Malik kuma babu shakka hadisin ya inganta yana sahihu Abi Dawud hadisin 2452 da sahihu Tirmidhi hadisin 3396 to har yanzu dai wannan yana daga cikin zikirori da ake fara yi idan an kwanta a shimfiɗa don haka ba wai al-Imam Bukhari ya kawo mana su kara zube bane yanda kaga ya jera haka ya kamata ka jera saboda abu na farko da ya kamata kai ma Allah shine godiya a lokacin da zaka yi bacci ka masa godiya zaka dauka a ai kana da bukatu shi yasa muka karanta hadisin Jabir Annabi sallallahu alaihi wasallam yace afdalud du'a'i alhamdulillah babu addu'an da ta wuce kace ma Allah na gode saboda ka godiyar ka da farko ta hidu addu'an da zaka yi ma Allah in kace na gode Allah shi yayi ka ya san bukatunka saboda ka Allah sai baka ba ma ka roƙan ba matakin farko shine godiya ga Allah idan ka kwanta a shimfiɗa kuma godiyan nan sai kawo mana hadisin ajire ga hadisin Huzaifa hadisin Abu Zar al-Ghifari ga hadisin da muka karanta yanzu na Anas bin Malik dukkan su suna nuna ayi ma Allah godiya hadisi na gaba hadathana Abu Nu'aym shine al-Fadl bin Dukayn at-Taymi wa Yahya bin Musa al-Balqi kaga kenan malamai bi suka karanta da Imam Bukhari wannan hadisin da Abu Nu'aym shine al-Fadl bin Dukayn da kuma Yahya bin Musa al-Balqi قال سكتي حدثنا شبابة بن صوار الفزاري قال حدثني المغيرة بن مسلم القسملي عن أبي الزبير وانا حديث أبو الزبير أبو الزبير شين محمد بن مسلم القرشي تابعيني عن جابر يكرقو حديث دك جابر بن عبد الله قال جابر يتي كان رسول الله manzon Allah ya kasance la yanamu baya barci hatta yaqra alif lam mim tanzil as-sajda sai manzon Allah ya karanta suratu as-sajda gaba dayanta ba ita kadai ba wa tabarakalladhi bi yadihi al-mulk inji Jabir Allah ya kara masa yarda qala abu zubair sai shi tabi'in da ya rawaito hadisin daga Jabir yace فهما ودنن سورori guda biyu yafdulani kullu suratin fil qur'an sun fi kowace sura da take alqur'ani bi sab'ina hasana da lada 70 wa man qara'ahuma wanda ya karanta su kuce balahu bihima 70 hasana za a rubuta masa lada 70 wa rufi'a bihima lahu 70 daraja kuma za a daga mishi martaba 70 saboda karanta wadannan surorin وحط بهما عنه 70 خطيئة كما ذا أغوجي مشي ليفكا غدا 70 سبودا سو أدليل سو حديث ينا المسند ده كما سنن الترمذي هكذا سنن الكبرى نا الإمام النسائي أن يزو حديث جابر كدي وهو صحيح لغيره ينا سلسلة صحيحة حديثنا 585 كرنت ودنا سورورين باب شكا يا إنغانتا كانت سورة السجدة تبارك الذي بيده الملك زوا كرشي cikakken surorin ba aya da dai ba ka karanta suratul sajda gaba daya da kuma tabarakal ladhi biyadihi almulk kuma maganar da tazo a karshe ba maganar manzon Allah bace wannan magana ce ta Abu Zubair Abu Zubair shi tabi'in da ya ruwaito hadisin daga Jabir sahha min qawli Abi Zubair ba shakka ya fada amma ba lalle bane maganar sa ta zamanto tana da asali daga manzon Allah ya fada babu hujja da ta isa da maganar zuwa ga annabi Muhammad
saboda ta yasa hadisin maqtu'un mawquufun bi zama hujja, domin annabi ke iya bayanin darajar sura ta alqur'ani. Idan magana bata zo daga manzon Allah ba, ko da tabi'i ne ya faɗa, wannan magana bata zama hujja. Ba ma tabi'i ba, ko da sahabi ne, maganar sahabi bata zama hujja sai ta samu goyon bayan fahimtar sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamanto bata saba ma wani nassi ba, kuma babu shakka wannan maganar ta saba ma nassi. Waɗannan surori ba su ne mafi daraja a cikin alqur'ani ba. Yana je nuna mana muhimmancin karanta waɗannan surorin idan za mu kwanta. Babu shakka waɗannan surori suna da albarka. Akwai hadisin Abu Huraira game da suran Tabaraka, ba suratu Tanzil ba, Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna suratan min al-Qur'ani 30 aya. Akwai wata sura a cikin Al-Qur'ani tana da ayoyi 30. Shafa'atu li rajulin, wannan sura ta yi ceto ga wani mutum, hatta gushira lahu, sai da aka gafarta mishi. Wa hiya suratu tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk, kuma annabi sai ya faɗi suran bai ma koyi ba. Babu shakka Al-Qur'ani yana ceto, Al-Qur'ani zai yi ceto a ranar tashin kiyama. Daga cikin surorin da za su yi ceto akwai suratu Tabara, shine abin da annabi yake tabbatar mana. Wannan sura shafa'at li rajulin hatta gufira lahu, ta yi ceto ga wani mutum sai da Allah ya gafarta mishi. Ashe kaga karanta ta yana da muhimmanci. Hadisin Abu Huraira yana sahihu Ibn Majah, hadisin 368, yana sahihul Jami' hadisin 287. Don haka mai ake so da kai? Yanzu kaga hadisin Jabir ya gaya mana shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya bacci sai ya karanta su, amma shi Jabir bai ce mana annabi in yazo ya kwanta ba ne. Shi dai ya ce baya bacci sai ya karanta su. Tana yiwuwa misali ya karanta su bayan isha'i, ko kuma ba lalle ba ne dai sai a lokacin kwanciya ɗin. Ba su ayyana cewar annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su in ya kwanta a kan gado ba, illa dai ya ce baya bacci sai ya karanta. Me yake nuna mana? Karantawa a kowane dare. Saboda haka ko ka karanta shi bayan magariba, bayan isha'i, ba lalle sai a kan gado ba, ba inda aka ce sai a kan gado. Al maqsud an yaqra'aha al insan kulla layla, kuma ba karatu kadai bane ma, ba karatu kadai bane, sai kayi aiki da abin da suran take karantarwa. Domin akwai bayanin Abdullah ibn Mas'ud, bayanin Abdullah ibn Mas'ud ya inganta, yana sahihu targhib hadisin 1475 da kuma hadisin 1589. Abdullah ibn Mas'ud yace man qara'a tabarakalladhi biyadihi al-mulku kulla layla. Kaga Abdullah ibn Mas'ud sai fassara mana maganar Jabir, wanda ya karanta tabaraka a kowane dare, a kowane dare, yamna'uhu biha min azab al-qabr, mana'ahu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai hana, zai kare shi daga azaban kabari, zai kare shi daga azaban kabari. To sai wasu suka juya maganar, wai don me karanta tabaraka ba za a mai tambayan kabari? Ba haka ba ne, babu dan adam da ba za a mishi tambaya ba. Me damuwar? Ba tambayar ba ce damuwan, azaban ce damuwa. Ko azabar ce in kana karanta tabara? Abdullah ibn Mas'ud ya ce Allah zai kare ka, mana'ahu Allah biha min azabil qabri. Zata shine kenan yake fassara mana ceto da taiwa mutun ta bayanin da yazo a hadisin Abu Huraira, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yace shafa'at li rajulin hatta gufira lahu, ta yi ceto ga mutun har aka gafarta mishi. Abdullah ibn Mas'ud yace yu'ta min indi ra'sihi, za a zo wa mutun bayan an binne shi, mala'iku masu yin azaba za su zo ta kan mutun. Fa yuqalu, sai a ce a'a la tastati'unahu, ba za ku iya isowa ta nan ba. Kana wallahi yaqumu fi kulli layla
wannan mutumin da kuke kokarin ku zo ku masa duka saboda malaika in yaso duka zai yi mutum malaika in yazo matukar ba na kwarai bane babu shakka akwai azaba Allah ka tsare mu to amma kafin ma malaikun su iso sai a ce ba za ku samu isa ga wannan mutumin ba saboda mutumin nan a kowane dare yana tsayuwa da ibada falaysa lakum ilayhi sabilu dan haka ba ku da hanyar isuwa gare shi Abdullah ibn Mas'ud ya faɗa haka sai ya ce kunna fi ahdi rasulillah ay mu sahabbai a zamanin manzon Allah nusammiha almani'ata muna kiran tabaraka da sunan mai kariya tabaraka muna kiran ta mai kariya wa innaha fi kitabillahi sura kuma sura guda ce a cikin littafin Allah man qara'aha kull layla faqad aksara wa atyaba duk wanda zai karanta a kowane dare wannan babu shakka ya yawaita ma kansa aiki mai kyau kuma ya kyauta saboda zai samu kariyar Allah tabaraka wa ta'ala kaga ya nuna cewa suran ita ke bada kariya ga mutum a kwanciyar kabari azabar Allah ba za ta iso ga mutum ba idan yana karanta tabarakallazi bi yadihil mulk amma kuma ba karatun kadai ba dole sai kai aiki da shi wannan yazo a cikin fatawar lajina mujallal na hudu shafin 334 wa ala hada yurja liman amana bi hadhihi sura idan ka yadda da abinda annabi ya faɗa abinda Abdullah ibn Mas'ud ya faɗa game da falalan wannan suran wa hafaza ala qira'atiha kuma ka dage makaratun tunda an ce a kowane dare kaga babu fashi ta karantawa ibtiga a wajhillah kana karatun nan da fatan ka dace da fuskar Allah mu'tabiran biha bima fiha min al-ibri wal mawa'iz idan kana karantawa a kowane dare kokari ka san fassaran saboda ka rika bin ma'anar ayoyin da kake karantawa amilan bima fiha min ahkamin kuma duk abin da surar ta kunsa kai kokari ka dage kaga cewa kana aiki da shi to idan kana haka an tashfa lahu ana fatar wannan sura za ta yi ceto gare ka to kaga karanta waɗannan surori al-Imam Bukhari ya kawo mana su duk da cewa bai ce sai ka kwanta ba amma dai yana da kyau musulmi ya kasance yana yin su koda ba kowane dare ba idan aka ce annabi yana yin abu kaza babu shakka ba za mu iya yi kamar manzon Allah ba amma kuma bai kamata mu daina kamantawa ba ko fatashabahu idza lam takunu mislahum ai idan ba za ka iya kamar wani ba sai ka kwatanta saboda ka koda jifa ne ka rika sauke suratu sajda a dare da tabarakallazi bi yadihil mulku a dare koda ba kullum bane amma kamar tabaraka ya kamata a ce musulmi ya dage mata saboda bala'in farko da dan adam yake samu a bayan ya mutu kwanciyar kabari ne Allah ka sa mu tsira to sannan akwai hadisin Aisha wanda dan al-Imam Bukhari bai kawo mana wasu surorin ba shi yasa zamu karanta Aisha tace kana nabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya kasance la yanamu ala firashihi ba zai kwanta akan shimfidarsa ba hatta yaqra'a bani isra'ila waz-zumar sai annabi ya karanta suran banu isra'ila da kuma suratu zumar kaga nan Aisha ta tabbatar annabi ba zai bacci ba la yanamu ala firashihi na'am yana iya zama akan shimfidan amma dai ba zai bacci ba sai ya karanta suratul isra'i da suratul zumar suratu bani isra'il hadisin yana al-musnad sunan tirmizi sunan nasa'i kuma shi ma hadisin Aisha ya inganta hadisin 641 a cikin silsilatu sahiha so kaga mun samu ƙari suratul sajda tabaraka ga suratul isra ga kuma suratul zumar annabi yana karanta su gaba daya sai na uku hadisin al-irbad bin sariya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam al-irbad bin sariya yace kana la yanam annabi baya barci hatta yaqra al-musabbihati sai manzon Allah ya karanta surori masu yusabbihu sai annabi ya karanta su gaba daya
idan ka dubi hadisin Aisha da hadisin Al-Irbad bin Sariya suna nuna mana ya kamata musulmi ya yawaita yi, domin idan Aisha ta ce baya barci sai yayi, kuma matarsa ce, kaga ya nuna cewar kusan kullun ne annabi yana yi. Haka ma Al-Irbad bin Sariya ya ce la yanamu hatta yaqra al-musabbihati, annabi baya barci sai ya karanta waɗannan surori. Kuma hadisin yana sahihu Tirmidhi, hadisi na 3406. Al-Imam Al-Aini mai sharhin sahihul Bukhari, wato Umdatul Qari, akwai sharhin da yayi ma Sunan Abi Dawud, yace waɗannan surori na al-musabbihat shine, sai yace arada bihi suwar allati awwaluha yusabbihu lillah aw sabbaha lillah. Abinda Al-Irbad bin Sariya yake nufi, annabi yana karanta surorin da suka fara da yusabbihu lillahi ko kuma suka fara da sabbaha lillahi, su ne al-musabbihat. Wadanne surori kenan? Akwai malaman da suke aje su a 5, wasu 6, wasu 7, amma mafi inganci suratul Isra'i, kaga dama ya taho a hadisin Aisha, suratul Isra, subhana alladhi asra bi abdihi. To kaga ya fara da subhana shine, da kuma suratul hadid, suratul hashri, suratul safi, suratul jumu'a, suratul tagabun, suratul a'la shine sabbihi isma rabbikal a'la, shima yana cikin al musabbihat. Amma akwai wanda ke cire shi saboda shi bai fara da yusabbihu ko sabbaha lillahi ba. Akwai waɗanda ma suke cire suratul Isra, suna cirewa saboda ba su zo a jere ba, amma waɗannan kaga a jere suke: al-hadid, al-hashr, as-saf, al-jum'a, at-tagabun. Wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta bacci, baccin nasa ma ibada ce mai zaman kanta. Saboda waɗannan surorin in zaka karanta su, kaga zaka ɗauki lokaci. Akwai buƙatar ko da ba ka yi kullum ka riƙa kamantawa jifa-jifa. Allah ka samu iya riƙo da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Haddathana Mahmud Muhammad bin Mahbubin, haddathana Muhammad bin Mahbubin al-Mahbubi, wanda malami ya shahara da sunan al-Mahbubi. قال حدثنا عبد الواحد بن زياد العبدي قال حدثنا عاصم بن سليمان الأحول شني عاصم الأحول عن شميط أو سميط وديسونان شميط كو سميط بن عجلان البصري عن أبي الأحوص أصل سونان سلام بن سليم الحنفي yana cikin almajiran Abdullah ibn Mas'ud. Shi ya kawo labarin Abdullah ibn Mas'ud. Kala Abdullah ibn Mas'ud, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annawmu inda zikiri min ash-shaytan, barci a lokacin da kake zikiri, wannan barcin da yake kama ka daga shaytan ne. Duk sa'ilin da kake zikiri sai ka ji gangadi na kama ka, Abdullah ibn Mas'ud ya ce shaytan ne. In shi'itun fajarribu, in kun ga dama ku gwada za ku gani. Abinda Abdullah ibn Mas'ud yake koya mana shine, idan ka zo za ka yi bacci, wani lokaci za ka ga baccin ya ƙi zuwa, to kar ka sha ƙwaya, ka kama zikirin Allah kawai. Idan ka kama zikiri, zai ce shaitan zai ce kai wannan ku bari ya yi bacci, saboda bai son ka yi zikiri. Da ka kama zikiri, ƙarshen tamma carbi ne a hannunka sai ya faɗi. Idza aqada ahadukum mabja'ahu, idan ɗayan ku ya riƙi makwancinsa, wa arada an yanama, in yana son ya yi bacci, Abdullah ibn Mas'ud ya ce falyadhkurillaha, ya yi zikirin Allah kawai. Kana zikirin bacci zai ɗauke ka azza wa jalla. Hadisin ingantacce ne, Abdullah ibn Mas'ud ya faɗa, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan shi ya nuna zikiri ibada ce mai girma, saboda haka yasa shaitan bai son mutum ya yi ta, bai son mutum ya yi wannan ibadar, saboda kar
كلمة كتكرشي تزم ذكر الله أرأيوه. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين التيمي قال حدثنا سفيان الثوري الليث بن سعيد الليث بن سعد الفهري عن أبي الزبير هل ينزو حديث أبو الزبير عن جابر عند منكر انتاش أبايا يساك كاو حديث قال كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي يكسنشي لا ينام بايا برشي حتى يقرأ سيكر انت تبارك دكما ألف لامين تنزيل السجدة illa kawai ya juya sororin a wancan riwayar ya ce yana karanta suratul sajda da tabaraka anan kuma yace yana karanta tabaraka da suratul sajda hadisin ingantacce hadathana muhammad bin sallam qala akhbarana abadatu bin sulaiman al-kilabi an ubaydillah bin umar al-qurashi an sa'id bin abi sa'idin al-makburi an abihi بابنسا شيني سعيد بن المقبري الماجرن أبو هريرة الله يكرم سيرته قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو هريرة يجي النبي يجي إذا أوى أحدكم إلى فراشه إذا متي يقوم على شمكتسا فليهل سيمتي يكنشي داخلة إزاره تكن مطورنسا يجي لاربوا سنة دورة alli siyafa daya idan kazo zaka kwanta sai ka kunce wato ta cikin ainihin madaurin shine ake cewa al-izar falyanfud biha firashahu sai ya karkada shimfida sa dashi ta kasam wato madaurin naka sai ka ta ciki sai ka bubbuge shimfidan ba ta waje ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa innahu la yadri saboda mutum bai sani ba ما خلف في فراشه من يبرو ما يغربن سا اشنفتسا da ka tashi da safi ka tafi wani abu kuma yazo ya kwanta baka sani ba meyuwa akwai wani abin da ya kwanta saboda ka in ka kakkade kaga zaka kore shi wal yabqa ala shiqhi al aymana kuma lallai ne ya kwanta a tsagun sa na dama wannan shi ya nuna annabi ya bada muhimmanci game da mutum ya fara kwanciya ta gefen dama akwai hikima babu shakka shi yasa annabi ya ce wal yabqa lalle ne mutum ya fara kwanciya a tsagun sa na dama wal yaqul kuma lalle ne ya ce so kaga wannan ma addu'ar ya kamata musulmi ya rike ta saboda annabi ya karfafa bismika da sunanka wa ba'tu jambi na aji sashin jikina fa inihtabasat haka ne fa inihtabasat nafsi haka aka sa maimakon fa inihtabasta nafsi in ka tsare raina sai aka daura cawun din kuskure ne ta wajen wasali fa inihtabasta nafsi kaga ya kamata ya zo da fatha in ka tsare raina farhamha sai kai mata rahama وإن أرسلتها kaga shi ya fassara wancan kalma ya nuna Allah lamirin yana komawa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala dan haka ya kamata wancan ya zama ta'un in ihtabastaha wa arsaltaha kaga sun zo daidai idan ka tsare raina ka mata rahama wa in arsaltaha idan ka sake ta fahfadha sai ka tsare rannawa bima tahfadhu bihi ibadaka salihin بما تحفظ به الصالحين da irin abin da kake tsare salihai au kala ko yace ibadatu salihin da irin abin da kake tsare bayinka na kwarai babu shakka wannan yana daga cikin addu'o'i mafi girma mafi muhimmanci wanda bai kamata musulmi ya wasa da shi ba kalura duk addu'o'in da muka yi duk zikirin da muka kawo babu inda addu'a ta zo sai yanzu ne ya kawo mana inda zaka shigo da kalmar addu'a amma da yake godiya ga Allah ita ce farko sai ya fara kawo hadisi da suke magana akan godiya ga Allah saboda haka in ka kwanta akan da zaka yi bacci zikirinka na farko ya zama abin da ya shafi godiya ga Allah
To daga baya ne za ka kawo wannan, don wannan ita ce take da addu’a ƙarara. Kuma an ce ka kwanta a tsagunka na dama kaga kayi shirin barci kenan. Ka gama shirin barci. Ya kamata wannan ya zama ya zo a ƙarshe. Ba wai don ka kwanta a shimfiɗan kawai za ka yi shi ba. Shi yasa Annabi ya ce, "Wal yaqji ala shiqqihil ayman." Mutum ya kwanta a tsagunsa na dama, kaga ka gama duk abin da za ka yi. Surori da za a karanta, azkar da za ka yi, yanzu ka yi shirin baccin kawai ke gabanka, to sai ka yi wannan. Shi yasa sai Annabi ya ce, sai ka sake cewa, "Bismika wa ba'atu jambi." Za ka ce, "Ai, da can ma an kawo bismillahi, kafin yanzu kuma a sake kawo bismillahi. Wancan na zama kan shimfiɗa, wannan na kwantawa a gefen dama." So kaga kowannensa da mahallin shi, ba za a daina wani ba. Ya kamata duk a riƙe su. Kuma hadisin nan zai taho a gaba, shine hadisi na 2217. Hadisin yana sahihu Muslim, babu ma yaqulu inda an-nawm wa akhdhu al-mabja'i. Hadisi na 2714. An Abi Hurairah qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai dan bambancin lafazi. Annabi yace, "Idza awa ahadukum ila firashihi." Idan mutum ya dawo ga shimfidarsa, "Falyanfud firashahu bi daqilati izarihi." Wannan riwayar al-Imam Muslim. "Fa innahu la yadri ma khalafahu alayhi." Ka kakkaɓe shimfiɗa kafin ka kwanta. Kaga wannan kiwon lafiya ne. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu maslahar rayuwarmu, ba ma ta addininmu ba kaɗai. Annabi ya ce, "Ka fara kakkaɓe shimfiɗan kafin ka kwanta." Summa yaqulu, sai mutum ya ce, "Bismika rabbi wa ba'tu jambi." Bismika rabbi wa ba'tu jambi. A ma'anan, "Bismika wa ba'tu jambi," an ɗauke rabbi. Babu laifi. "Wa bika arfa'uhu," ta dalilinka na kwantar da tsagun jikina, kuma ta dalilinka zan iya ɗaga jikin. In babu ikonka ba zan iya tashi ba. Kana tabbatar ma Allah ikonsa a lokacin baccinka. "In amsakta nafsi farhamha," wannan riwayar al-Imam Muslim kenan. In ka riƙe raina baka sake ba a wannan baccin, ban farka ba, to ni nake fara ma kaina addu'a, Allah ka min jin kai. Kaga kana ma kanka addu'a tun ma baka mutu ba. Kaga addu'a ta manzon Allah babu shakka akwai albarka. Allah ka samu iya riƙewa. "Wa in arsaltaha," idan ko ka sake raina har na iya farkawa, "fahfadha," to ka tsare raina, "bima tahfadhu bihi ibadaka salihin," da irin abin da kake tsare bayinka na ƙwarai da shi. Kana roƙon Allah idan ka farka, to Allah ya baka tsaro irin wanda ya ba mu annabawa, siddiƙai, shahidai da salihai. Kaga wannan kana kwanciya ne da tauhidi. Kuma hadisin yana sahihul Bukhari. Wannan hadisin yana sahihul Bukhari, babu ta'awudh wal qira'a indal manami. Hadisi na 6320. Yana sahihu Muslim, babu ma yaqulu indan nawm. Kala yace, "Idza awa ahadukum ila firashihi," idan mutum ya koma ga shimfiɗa, "falyakhudh bi dakhilati izarihi falyanfud biha firashahu." An samu ƙari. Annabi yace, "Walyusammillaha," lokacin da zaka kakkaɓe shimfiɗan ka ce bismillahi. An samu wannan ƙari. Yace, "Fa innahu la ya'lam ma khalafahu ba'dahu ala firashihi fa idza arada an yattaja." Idan ka gama kakkaɓe shimfiɗa kana son zaka kwanta, sai Annabi ya ce, "Falyabqi ala shiqqihil ayman," sai mutum ya kwanta a kan tsagunsa na dama. "Walyaqul," kuma lallai ne mutum ya ce, "Subhanaka Allahumma rabbi." Kaga wannan lafazin maimakon abin da muka karanta, "Bismika rabbi wa ba'tu jambi," a wannan lafazi, "Subhanaka Allahumma rabbi bika wa ba'tu jambi." Sarki ya tabbata gare ka, "Ya Allah, ta dalilinka nake kwantar da tsagun jikina, wa bika arfa'uhu," kuma ta dalilinka ne zan iya ɗagawa. "In amsakta nafsi faghfir laha," in ka riƙe raina Allah ka gafarta mata. "Wa in arsaltaha," idan ka sake raina, "fahfadha," sai ka tsare ta, "bima tahfadhu bihi ibadaka salihin," da irin tsaron da kake ma bayinka na ƙwarai. Akwai riwayar al-Imam Bukhari da ta zo kuma, Annabi ya ce, "Falyanfudhu bi sanafati thawbihi thalath marratin." Wannan shine ita ce riwaya na uku.
idan zaka kakkabe shimfidan ka kakkabe sau uku kaga an ce ayi bismillah. Ibnu Hajar da yake riwaya tana Sahih Bukhari, Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari a mujallal 9 shafi na 45 yace fal aula huna an yuqal al murad tarafu alladhi min al dakhil jam'an bayna al riwayatayn qawluhu thalath maratin hakaza zadaha malik fi al riwayatayn al mawsula hadithun yana muwatta an samu riwaya kashi biyu kuma duka sun tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kakkabe shimfidar ka sau uku kai bismillah da me zaka kakkabe shimfidan abinda ya tabbata a hadisin shine da madaurinka kallan da mutane ke daurawa. Akwai riwayar da tazo kuma ta al-Imam Tirmidhi, idza qama ahadukum an firashihi, idan mutun ya tashi da safe ya bar shimfida, thumma raja'a ilayhi, dare yayi sai ya dawo ga shimfidan, falyanfudhu bi sanafati idarihi thalath marratin, kar ya kwanta sai ya kakkabe shimfidan sau uku, فإنه لا يدري ما خلفه عليه بعد. فإذا اضطجع إذن يقنت فليقل سيتي باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه فإن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. فإذا استيقظ إذن متن يفرك فليقل سيتي الحمد لله الذي عافاني في جسدي وديا غا الله ده يبان لافيا اجكينا ورد علي روحي كما يداو من درينا واذن لي بذكره هر يمين اذني نا اي ذكرنسا wannan shi ma isnadin yana da kyau yana sahih Tirmidhi hadisi na 3401 so kaga kenan wadannan addu'o'i suna da muhimmanci babu shakka abinda yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan al-izar saboda al'adar larabawa ce al-ghalib fil arab annahu lam yakul lahum thawbun ghayra ma huwa alayhi min izarin wa ridaa a zamanin da akasari larabawa ba su sanya wanduna sai dai daura kyalle a yafa daya a zamanin can wancan zamani kasan kowane zamani da irin yayinsa kuma har yanzu akwai al'ummin da suke wannan mu'amala din kamar kasashen gabacin duniya mutun ya daura kyalle ya yafa daya shine annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan ka zo za ka kwanta sai ka juya cikin wannan madaurin naka ba wai kuncewa za ka yi kai tsiraici ba za ka da yake kallon yana da fadi za ka warware shi ta cikin banda ta wajen da shi za ka kakkabe shimfidan wali anna nahu aisar shine mafi saukin abinda za ka kakkabe shimfida da shi وإنما قال هذا لأن رسم العرب ترك الفراش في موضعه. الكتاب تحفة الأحوذي شرح سنن الترمذي. ما لم يأتي صبود سول عربا وأصلي لكقوة الأمة على عادة. العربا سنة على عادة. متين ينادشين فدا قدم إن يتأشى إن يداوك وذي سايك قنشاني. ترك الفراش في موضعه. بقى ندشين فدا. Ba a nade shimfida za a bashi saboda haka in mutun ya tashi ya sake dawowa sai ya kwanta shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin al-Imam Tirmidhi yace idza qama ahadukum an firashihi thumma raja'a ilayhi idan mutun ya tashi daga shimfidar sa sai ya dawo ga shimfidan to kaga kamar mutumin da dama ba gadan bane taburma ce zai shimfida wannan ba magana kakkabewa ana magana ne akan gadon da dama can yana aje ka tashi da safe yanzu ka dawo da daddare za ka kwanta to kar ka kwanta sai ka kakkabe annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wa innahu la yadri ma kalafahu alaihi ba kasan me ya hau kai ba al-imam an-nawawi yace ba mamaki kunama ta hau maciji ya hau wani kwaro ko cin naka min al-mu'dhiyati shine annabi yace waliyan fu mutun ya kakkabe kafin nan ya kwanta akai mujahadi shi na gaba haddathana abu sa'id al-ashajj shine abdullah bin sa'id al-kindi qala haddathana abdullah bin sa'id bin hazim abu bakr an-nakhai qala akhbarana al-ala bin al-musayyab
الأسدي عن أبيه العلاء بن المسيب يكربو حديث عندك ما هي فين شيشين المسيب ابن رافع الأسدي المسيب ابن رافع الأسدي عن البراء بن عازب حديث البراء بن عازب الله يكرم سيرده. قال البراء بن عازب كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي كسن إذا أوى إلى فراشه إذا يداوى كشن في تسا نام على شكه الأيمن النبي نقول شيئاني أتعاقون سنداما هذا شيء كان النبي إذا زي كنتا نقول شيئاني أتعاقون سنداما كما روانشن حديثي نمك كرنتنا أبو هريرة أي كاقا النبي أمرنيك النبي صلى الله عليه وسلم ياي أمرنين كدو بي حديثي يتي وليبقج على شكه الأيمن وأن حديثنا البراء بن عازب كما يتي كان النبي إذا أوال إلى فراشه نام على شكه الأيمن شي كان النبي إذا يزو كنشيا ينا كنشيا نأتاقون سنداما ثم قال سي النبي صلى الله عليه وسلم يتي اللهم وجهت وجهي إليك يا الله ما فسكن تد فسكا تاغريكا وأسلمت نفسي إليك كما ناميك أرايوا تاغريكا وألجأت ظهري إليك نابادا مفكا غبايانا غريكا نابادا مفكا غبايانا غريكا سبدا إنك كنت أبتشي وإيكي تأرنكا سيكا تنابكا كتأريني رهبة إنا تورو ورغبة كما إنا ميكوتأي إليك ذوى غريكا باب واند نكي تورو إمبا كيبا باب واند نكي كوتأي رحمة دقورنسا إمبا كيبا kamar kana cewa Allah bani da bukatar ma an aje mai gadi babu bukata la manja wala malja'a minka illa ilayka ba matsira babu mafaka daga gare ka sai dai gare ka babu wanda zai isa ya tsere ma Allah babu inda zaka samu mafaka game da Allah face ga Allah tabaraka wa ta'ala wannan bai hana ka aje mai gadi ba amma dai babu tsaro da zaka samu fiye da wannan addu'a ta manzon Allah saboda kana tabbatar da duk inda dan adam zai bawa kansa tsaro akwai na ƙasa akwai gazawa amma Allah shike ya tsare bayinsa shi yasa kake cewa rahbatan ina tsoro ba mutane ba kai wa ragabatan ina kwadayi ba wajen kowa ba gurinka saboda babu mai iya isowa ya cutar da kai sai da izinin Allah kaga kenan tsoron kai koma ga Allah ba mutum ba la manja babu wurin tsira kalmar manja daga annajatu babu wurin tsira in ma kace zaka gudu ne babu gurin tsira in dai zaka guji Allah ne aikin banza ne wala malja babu wurin uya minka daga Allah illa ilaika face zuwa gare ka amantu bi kitabikal ladhi أنزلت ناي إيماني دلتاه عندك سوكر ونبيك الذي أرسلتكم ناي إيماني دا النبي كدك أيكو قال سيء النبي صلى الله عليه وسلم يتي فمن قال هن وان دي فدودنا أدوئين في ليلة أجفن داري ثم مات سيموت أو نندر مات على الفطرة يموت أكن تبارك المسلمين duk wanda zai wannan addu'a ya mutu a daren to babu shakka zai mutu musulmi to kaga albarkan da ke tare da wannan addu'a kuma ita ma addu'a tana tafe hadisi na 2213 nan gaba a gaba kadan hadisin yana sahih bukhari babu naumi ala shaqqil ayman hadisin 2315 a wancan riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam yace man qala hunna wanda ya fade su thumma mata تحت ليلته kaga akwai dan bambanci da nan wanda ya fadi wannan addu'a sai ya mutu a wannan daren mata alal fitra to ya mutu akan tafarkin musulunci hadisin yana sahihu muslim babu ma yaqulu inda naumi hadisin 2710 a sahihu muslim kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa in mata mata alal fitra fa in mata mata alal fitra kuma a sahihu muslim aka samu kari annabi yace in ka mutu zaka mutu akan musulunci wa in asbaha in ka tashi dare fa sai annabi yace asaba khaira zai samu alkhairi a wannan ranan
in ka tashi da safe to zaka samu alkhairi saboda ka bar ma Allah al'amuranka. Sai hadisi na gaba, haddathana Musa bin Isma'il al-Minqari qala haddathana Wahayb ibn Khalid. Wahayb ibn Khalid al-Basri qala haddathana Suhail bin Abi Salih an abihi, ya karbo hadisin daga baban shi shine Abu Salih as-Samman an Abi Huraira qala, wannan ma hadisin Abu Huraira ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira yace kana Rasulullah yaqulu, annabi ya kasance yana fada idza awa ila firashihi, idan ya koma ga shimfida annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma rabbas samawati wal ardi, ya Allah mai renon samai da ƙasa, wa rabb kulli shay'in, Allah mai renon dukkan komai, faliq al habbi, Allah mai tsaga ƙwayar hatsi, wannawa, Allah mai tsaga wato dan ice har ya tsoro, munzilat tawrat wal injili wal qur'an, ya Allah mai saukar da at-taura da linjila da kuma al-qur'ani, a'udhu bika, ina neman tsarin ka min kulli sharri, min kulli zi sharrin, min kulli zi sharri, ina neman tsarin ka daga dukkan wani mai sharri, anta akhidun bi nasihati, wanda kai kake riko da gashin goshinsa. Sai kai tawassuli da waɗannan manyan sunaye na Allah subhanahu wataala, antal awwalu, Allah kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, babu wani abu kafin kai, wa antal akharu, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, babu wani abu a bayanka, wa antal zahiru, kai ne na bayyane, falaysa fawqaka shay'un, babu abin da ke sama da kai, wa antal batinu, kai ne na ƙoye, falaysa dunaka shay'un, babu abin da ke ɓuya gare ka. Iqdi an-daina, Allah ka biya min bashi, wa aghnini min al-faqri, kuma Allah ka wadata ni daga talauci. Wannan yana cikin hadisi mafi albarka, zikiri mafi albarka a lokacin kwanciya da bai kamata musulmi ya bar shi ba. Hadisin yana sahihu Muslim, kitabu zikiri wa du'a, babu ma ya qulu inda nawmi aqdal mabja', hadisi 2713, hadisin Abu Huraira kamar yanda ya zo a nan. Amma a sahihu Muslim yace kana Rasulullahi ya amuruna, aisha kaga muhimmancinsa. Abu Huraira yace annabi yana umurtanmu mu sahabbai, idza akhadna mabja'na, idan mun riki makwanci, an naqula, mu rika fadin wannan addu'a. Ai in ka dubi yanda hadisin ya zo a nan, Abu Huraira yana bada labarin shi kansa manzon Allah ne, kana Rasulullahi yaqulu idza awa, kaga shi da kansa annabi yana wannan addu'a. Amma a sahihu Muslim fa Abu Huraira yace annabi yana umurtanmu mu sahabbai, inda muka je kwanciya mu yi wannan addu'a. Kuma a sahihu Muslim har yanzu ya kawo mana dalili na uku da yake nuna maka muhimmancin wannan addu'a. Abu Huraira yace asali atat fatimatu nabiyya, Fatima ce ta zo ga annabi Muhammad, tas'aluhu khadiman, ta zo saboda ta roƙi annabi ya ba ta bawa da zai rika mata aikatau, ne mata hidima a gida, saboda mai wahala ya mata yawa, tana neman taimako. Faƙala laha, sai annabi ya ce mata, kina neman me miki hidima, ƙuli, ki rika addu'an nan in zaki bacci. Ka ji fa abin da annabi ke gaya mata, ki rika addu'an nan idan zaki bacci. Wanda in ka dubi rayuwarta a matsayin mace, ai mace tana da rauni, saboda haka tana iya neman taimako, tana iya neman taimako, bare kuma ta zo neman taimakon mahaifinta, kaga wannan duk ba laifi bane. Amma saboda muhimmancin addu'an nan, sai annabi ya ce ki roƙi Allah. Wannan shine yake nuna mana abinda manzo Allah yake gaya ma Abdullahi ibn Abbas, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako nemi taimakon na a wurin Allah. Wato sai annabi ya koya mata addu'an da za ta riƙa yi, idan tana wannan addu'a ba ta da buƙatar ma zuwa neman taimako a wajen wani bawan Allah. Kaga shi ke nuna maka muhimmancin addu'an nan. Da farko a hadisin da muka karanta a nan, annabi yana yi da kansa. Na biyu a sahihu Muslim, annabi yana karantar da sahabbai, yana umurtan sahabbai, ya amuruna idza akhadna mabja'na an naqul,
mu rika yin wannan addu'a. Na uku a sahihu Muslim har yanzu Abu Huraira yace Fatima ce ta zo ga Annabi sai Annabi tana roƙon mai mata hidima sai Annabi yace ga addu'a ki rika yi buƙatar ki ta ƙare ki rika cewa Allahumma rabbas samawati sab'i wancan riwayar kenan ya Allah mai renon sammai bakwai wa rabbal ardina wa rabbal ardi ya Allah mai renon ƙasa wa rabbal arshil azim Allah mai kulawa da al'arshi mai girma wa rabbana wa rabb kulli shay'in ya Allah mai iko da muku mai iko da dukkan komai faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in inda ya bambanta da nan min sharri kull min kulli zi sharrin shine yazo anan a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un wa antal zahir falaysa fawqaka shay'un wa antal batin falaysa dunaka shay'un in ka dubi karshen addu'a sai ka ce allahumma iqdi anni daina ya allah ka biya min bashi wa agnina min al-faqr allah ka wadata mu daga talauci anya kai addu'an nan yau kai gobe kai jibi babu fashi kuma allah bai biya ba babu shakka duk wanda ya roki allah allah zai biya masa bukatar shi sakaci da muke ta addu'o'in manzon allah da yawa shine musabbabin wahalar mu a rayuwa saboda duk abinda zai kawo ma dan adam sauki in dai al'umar manzon allah ne wallahi sai da annabi ya karantar da mu addu'o'i da zamu rike kuma muddin muna yi zamu rika ganin ijaba kaga wannan hadisin yana sahihu muslim yana sunan abi daud amma bai zo da wannan kissa ba kissa tana sahihu muslim yana babu ma yuqalu inda nawm asahihu sunan abi daud yana sunan tirmizi babu da'awati sunan ibn majah kitabu du'a'i babu du'a'i rasulillah akwai riwaya ta biyu da take nuna maka muhimmancin addu'ar bacci kaga wannan addu'a ce a lokacin bacci annabi ya koya ma yarsa wannan addu'a ne ba zikiri bane addu'a ce na'am addu'a ma tana cikin zikiri allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim wa rabbana wa rabb kulli shay'in faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan duk wannan tawassuli ne sai ka ce a'udhu bika kaga nan addu'a ce riwaya ta biyu sayyidina ali ne ya bada labari wanda mun sha jin sa fatima atat annabi tashku ilayhi ma talqa fi yadayha min ar-raha saboda markade da dutse hannuwan fatima sai suka farfashe sun yi kanta saboda ka sai tazo ga annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna mishi tana koka damuwar hannuwan nata suna mata ciwo saboda aikin gida wa tas'aluhu khadiman tana so ta roki annabi ya bata bawa da zai rika taimakonta da ayyukan gida amma da tazo falam tajidhu sai aka yi rashin sa'a bata tarar da annabi yana gida ba fa zakara zalika li aisha saboda haka ranar annabi yana gidan aisha sai fatima tace to aisha Allah ya kara miki yarda ga abin da ya kawo ni kinji saboda haka tunda ban tarar da manzon Allah ba in ya zo ki isar da damuwata falamma jaa rasulullah a lokacin da annabi ya zo akhbaratu aisha sai ta bashi labari tace yarka ta zo bayan kafita kuma ta zo da damuwa kaji shine sayyidina ali ya ce to abin da ya faru kuwa sai annabi ya kyale faja'ana wa kad akhadna madaji'ana mun riga mun kwanta da daddare sai ga annabi ya taho gidan ya tabbata duka suna gida saboda haka sai manzo Allah ya taho fa zahabna naqum da muka ji manzo Allah ya iso wuf sai muka mimmike zamu tayi daga shimfidan fa kana sai annabi ya ce makana kuma inda kuke kwancan ku kwanta kar wani ya tashi ga miji da mata na kwance akan gado fa jaa annabi ya zo fa qa'ada bainana sai ya zauna a tsakiyansu shine sai sayyidina ali yace hatta wajadtu barda qadamaihi ala batni har sawun annabin na jin shi sanyin shi a tumbina kaga hajjikin sayyidina ali yana taba jikin manzon Allah
amma kai wai ka ziyarci ma surikin ka ina ba za ka iya ba, abun kunya ne. Manzon Allah kaga da daddare ma ya je gidan suna kwance, kuma annabi ya ce kar ku tashi. To wanne ne sabo? Saboda haka sai manzon Allah ya zauna a tsakaninsu. Faƙalu sai annabi ya ce, to abin da ya kawo ni, na ji saƙo. Ala adullukuma, sai annabi yana cewa ko dai kuna so in nuna muku alama huwa khairul lakuma, abin da ya fi muku, mimma sa'altuma, fiye da abin da kuka zo kuna roƙona. Kaga kenan, in kuna so sai in gaya muku. Sai annabi ya ce, idza akhastuma mabaji'akuma, duk sa'ilin da kuka riƙi shimfiɗa, fasabbih Allah 33, sai ku yi tasbihi 33, wahmada 33, ku yi godiya ga Allah at-tahmid, hamdala, ku yi hamdala 33, wa kabbira 34, ku yi kabbara shine at-takbir sau 34, kaga tasbihi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. To akwai riwayar da Ibn Sirin nake cewa at-tasbihu 34, subhanallah din shine mai 34, akwai wannan riwayar. To ɗayan biyu ne, ko dai ka mai da subhanallah 34, ko a mai da Allahu akbar shine 34. Da annabi ya ce, ya koya musu, sai ya ce, fa huwa khairul lakuma min khadimin, wannan yafi muku mai hidimar da kuke nema. So kaga annabi ya karantar da yassa abubuwa guda biyu. Na farko addu'a a lokacin kwanciya da fa'idarta, wanda yana magance talauci, yana magance basussuka. Na biyu zikiri a lokacin kwanciya, wanda shi ma a dalilinsa mutum yana samun sauƙin rayuwar shi. Damuwarka da yawa, idan dai mutum ya riko da zikirin Allah, to Allah zai kawo da shi. Wala zikirullahi akbar, babu ko shakka zikirin Allah abu ne mai girman gaske. Shine sayyidina Ali ya ce, to ai wannan abin da annabi ya yi tun daga ranan, fama taraktuha ba'du, ban taɓa barin wannan zikirin ba. Sai aka ce masa, wala lailata siffin, haddaren da aka yi yaƙin siffin, sai sayyidina Ali ya ce, wala lailata siffin, ko da wannan daren ana gwabza yaƙi sai na yi. Kaga kenan, ba ma sai mutum ya kwanta ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu takbiri wa tasbihi innal manami, hadisin 6318. Kuma wannan shi yake nuna tawassuli da sunayen Allah abu ne mai albarka, ba na wasa ba. In ka dubi wannan addu'ar da muka karanta, za ka ga a cikinta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da sunayen Allah guda huɗu. Allahumma antal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, wadannan sunayen Allah guda hudu da su annabi ya tawassuli. Kuma ya ce ma Fatima, wannan ya fi mata abinda take nema. Saboda idan kai tawassuli da wadannan sunaye guda hudu, akwai hikimar da ta sa annabi ya karantar da mu. Za ka gani a littafin Ma'arijul Qabul na Hafiz Ahmad Al-Hakami a juz'i na farko shafin 135, yana cewa madaru hadhihi al-asma al-arba'a 'ala al-ihata, wadannan sunayen Allah guda hudu su suke nuna Allah ya kewaye komi. Allah ya kewaye abu biyu, ihata fani zamaniya wa makaniya, ta sashin lokaci Allah ya kewaye shi, ta sashin waje Allah ya kewaye shi. Saboda haka babu tsaron da zaka samu face wurin Allah subhanahu wataala. Fa ihatatu awwaliyatihi wa akhiriyatihi bil qabli wal ba'd, da kake tawassuli da Allah, Allahumma antal awwalu, Allah kai ne na farko, kana tawassuli da Allah, kaga kenan babu wani daddan masharranci wanda Allah bai san shi ba. Kana tawassuli da wanda yafi kowa dadewa, shine al-awwal. Kaga kenan, kana kamar kana tawassuli da siffar Allah na sanin baya da sanin gaba. Allah ya san baya, ya san gaba. Fa kullu sabiqin intaha ila awwaliyatihi, duk wani daddan abu Allah ya fi shi dadewa.
duk wanda dadan abu bai samu dadewar ba sai daga wurin Allah saboda shi Allah shine na farko wanda babu wanda ya riga shi wa kullu akhirin intaha ila akhiriyatihi duk wani abin da zai iya tabbata a nan gaba to baya tabbata ba tare da tabbatar Allah ba saboda Allah shike wanzuwa shine ma'anan wa antal akhiru fa ahatat awwaliyatuhu akhiruhu wa akhiriyatuhu bil awail wal awakhir saboda haka in kace antal awwal wa antal akhir kaga kenan kana tawassuli da Allah wanda duk wani abin da ke da farko da ƙarshe to Allah ya maka maganin sa ka duba ƙarfin wannan addu'a fasabaka kullu shay'in bi awwaliyatihi wa baqiya ba'da kulli shay'in bi akhiriyatihi idan ana maganan na farko to Allah ne saboda haka Allah ya riga komai idan ana maganar mai tabbata to Allah ne saboda babu abin da zai tabbata nan gaba in ba Allah ba to saboda haka tawassuli da al-awwal wal akhir ya shafi lokaci tawassuli da al-zahir wal batin ya shafi waje domin idan kace al-zahiru bayyananne duk abin da ya bayyana Allah ya san shi sannan abin da ma ya buya balil batinu lahu zahiru duk abin da ya buya ga dan adam ne a wurin Allah a bayyane yake so kaga kenan sharrin da ya bayyana da wanda ya buya duka Allah ya san su wal ghaibu indahu shahada shi Allah subhanahu wataala duk wani abin da ya buya gare shi a bayyane yake wal ba'idu minhu qaribun idan aka ce wani abu yayi nisa to ba ga Allah bane komai nisan abu a wurin Allah a kusa yake wasirru indahu alaniya duk abin da aka boye a wurin Allah a bayyane yake saboda ka waɗannan sunayen guda hudu tashtamilu ala arkanit tauhidi gaba ɗaya sun kunshi rukunin tauhidi don haka yasa kaga wasu malamai suka yi sharhi mai tsawo akai annabi yayi tawassuli da waɗannan sunaye saboda ka samu tsaron Allah a lokacin baccinka haka nan ibnu qayyim al-jawziya ya tabbatar a littafin tariqul hijratain shafi na 20 zuwa 21 yana bayanin albarkan da yake tare da waɗannan sunaye na Allah subhanahu wataala la shakka duk mutumin da yake waɗannan nau'ukan zikiri to zai cimma alkhairi da tsaron Allah subhanahu wataala kuma wannan shi yake nuna maka idan kai riko da garkuwa ta sunnar annabi to ka huta saboda ba sai ka ware misali gidanka a sama mar tsaro shagonka ya samu tsaro motarka ko abin hawanka ya samu tsaro ƴaƴanka su samu tsaro domin akwai wanda ke cewa to ina zikirin da za a rika yi ma yara a'a ai da kayi wannan Allah ya dauke duk abin da ya shafi rayuwarka kisa idan ka dubi sunnar manzon Allah babu zikirin da ake bin yara ana musu a dare a'a babu manzon Allah bai taba karantar da wannan ba sai dai idan yaro ba shi da lafiya to akwai ruqya da akan yi shi amma a ce in yaro ya zo ya kwanta sai ka mar wannan zikiri babu kai ake so kai shi yaro Allah bai dora mar ibada ba idan kai Allah sai ya samar da tsaro ma gidan da rayuwarka da duk abin da ka mallaka shi yasa annabi yake cewa in gari ya waye maka sai ka samu alkhairi wannan shine abin da bayin Allah suka yi riko da shi Allah ya taimake su a rayuwarsu Allah ka samu iya riko da shi mu ma kuma Allah ka ba mu dacewa da duk alherin da yake cikin zikirorin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba mu ladan abin da muka dace da fadansa daidai kuma Allah ka gafarta mana kuskure Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهون به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أصلي.